Allah ya ce kulce da su in ku kun shaida ni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la ashhadu ni ba shaida na san Allah shi ɗaya ne wahdahu la sharika lahu shi ɗaya ne kul hado ce da su inna ma huwa ilahu wahidun ƙara bayyana musu abin sani ilahu wahidun Allah shi ɗaya ne cilo wa huwa Allahu fis samai wa fil ardi Allah shine sama shine ƙasa shine halittun da ke sama suke bauta halittun da ke ƙasa shi suke bauta Allah ya ce wa innani bari'un hado annabi ka karantar da su ni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bari'un na barranta mimma tushriku daga abin nan kuke hada Allah da shi ba ni ba lata ba uzza ba manata ba duka Allah shi dai to da Allah wannan fa shine aqida ta tauhidi ya annabi ya ce ya barranta ba shi ba duk wani abin bauta da Allah mu mi muke shirka bayan Allah ko sai ka doka akwai me duk abin da ka samu sai ka doka wani ne abin da ka rasa sai ka doka wani ne wallahi mai tauhidi malum ku sani mai tauhidi wallahi ba zai taba damuwa da suwan mutane ba da magungunan mutane kai gyara alaka ka da Allah ki gyara alaka ki da Allah mu gyara alaka mu da Allah ko karcan ku gaba dai an ka taru ana sowa akan ka ai kai ba da Allah kai ba sa Allah kai kaza kai ba ka sa alaka da Allah ba to wa arid anil jahilina ci gaba da aikin ka bar wawaye duk abin da kake yi inda Allah ne masu ciyarwa ana cewa ba da Allah suke ci gaba da ciyarwa ka bar damuwa dukkan mai cewa ba da Allah kake yi duk abin da kake yi dan Allah ko aiki kake yi ko share masallaci kake yi ko hidima kake yi kiran sallah kake yi ba da sallah kake yi duk abin da kake yi ka san dai alaka ka da Allah ka san alaka ka da Allah duk mai zargin ka wallahi bar shi da ubangijin shi za a haɗu gaban Allah min na damuwa ka damu kanka a sai ka wahala yana mu fahimta kamar kare na to sha ma haushi kamar ce ka haushi Allah in karne sun gudu su a ta ma haushi kana za kai Allah duki za ka ɗauka ko kai ma ka zo kana masa haushi kai mi to haka ne rayuwa ta mai tauhidi haka ne rayuwa mai tauhidi duk abin da zaka san dai dan Allah ne kake yi kuma za a zo gaban Allah kuma Allah shine mai hisabi nan na ma cin nasarar al'amari Allah shine mai hisabi duk dadin muryarka duk taimakonka duk abin da kake yi duk son suna a ce kai ne kai babbar rawani he da nau da katai riga he da tau da madubbai mayya da babban littahi duk abin da za ka yi wallahi in ba da Allah kake Allah shi da zai hisabi haka ciyarwa da kake yi duk abin da kake yi ka ciyar da al'umma in ba da Allah kake yi Allah shi zai hisabi shi ne zai hisabi in ba da shi ka shiga uku dan farko mutum uku su ne za a riga shigarwa wuta in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam farko wanda za a riga sayyawa wuta gabanin ai fara hisabi ga bayu akwai malami wanda Allah ba ilimi akwai mai dukiya wanda Allah ba shi dukiya akwai mai ƙarfi wanda Allah ba shi ƙarfi su ne za a riga hurawa wuta a shigar da su huta kuma sai an jawo su giriri ja na walakanci malamin in ka sake ka siffanta da siffan wanda annabi ya misalta muna shi yana yi na da neman suna kawai ka ji makoma mai ciyarwa in kana yi na da a ce kyauta gare ka sai ka bi wacce ne mai ƙarfi yana ma addini hidima yana nuna jaruntar shi in ba dan Allah ne shi ma annabi ya muna misali shi yasa duk abinda Allah baka mulki ƙarhin jiki kudi wadata ilimi ko wani iri ne dan ka ciyar da addinin Allah gaba ne shine manufarka to wallahi in kai haka ka kawar da ka dukkan mai cewa ba da shi kake yi